Na farko dai ina son in yi godiya ga Allah, musamman ganin ko menene ya shafi Rabiu Kwankwaso, ko abin da ake gani mai kyau ko abin da ake gani mara kyau ya zama labari. Shi maganar zuwan gwamnan Kano zuwa ga gaisuwa da ya yi, to abu ne wanda yake murna kamar inda kowa ya zo, wanda nake gode masa. Kuma kamar yadda na ce tun farko, mutane sun ba da ma'ana iri-iri ga zuwan da ya yi, musamman ko ganin yadda tsakaninmu yake da shi. Zantuttuka ne mutane suke ta yi, kowa yana shaci faɗe na maganar sulhu, kuma wasu suna sharhi a kai, kuma dama na san za a yi haka, kuma duka yana alaƙa da irin darajar da ake da ita da sauransu. Kenan ba magana sulhun ko kuwa me ake ciki? Ito ko da sulhu ko ba sulhu, ya dai zo ya yi mana gaisuwa, kuma abu ne wanda ke kowa haddani a ciki, sai a jira a game ke zai iya faruwa nan gaba. Kana ganin za ku iya sulhuntawa da shi Ganduje a koma kamar yadda ake? Ai kafin ya zo da sanda ya zo da yanzu, a cikin harkokin siyasa komai zai iya faruwa. Ba a toshe wata kofa da za ka ce a'a dole za a yi sulhu, dole ba za a yi sulhu ba. Sai dai ana cikin tafiya, abubuwan da za su taso da kuma yadda za a kama su, su ne za su ba da amsa. Mutane da yawa suna ganin mukarrabai su ne suke ƙara hassala abin, ba wai ku ne a tsakaninka ba, a tsakanin ko me ce fahimtar ka kan wannan? Fahimta ta ita ce shi shugaba ne. Duk abin da ka ji shugaba ya yi ko ya yi murna da shi, dama sai dai haka yake so. In ka ce kowa abin da yake so, kamar shi shugaban shi ne in yana son sulhun za a yi, in baya so ba za a yi ba kenan. Kullum haka ake, in ana so a yi sulhu shugaba zai sa sulhu, in ba a son a yi sulhu shugaba shi zai ɗora layi. Kuma dai shugaba ne inda ya ɗora layi, na mabiya baya dama ba su da wani zaɓi illa su bi, sai dai yan ba a rasa waɗansu wanda za su yi ko tawaye ko wani abu, amma dai yawanci wannan kaɗan ne a cikin tafiyar gabaki ɗaya. Ranka dai ana ganin zaben nan na shekara ta 2019 da ya sanya abba gida ya faɗi, ya ci har yanzu yana maka zafi a zuciyarka, shi yasa duk waɗannan abubuwan ke faruwa? To mu a harkar siyasa muna yin abin da muke ganin shi ya dace. Kafin abba ya faɗi zaɓe na gwamna, ni ne a shekarar 2003 ina gwamna ma, ina cikin game house ɗin, na bar game house na fita. Idan ka ce komai ya faru mara kyau a baya shi za ka sa kullum ka rinka kallo, to kaga ba mamaki hawan jini ma sai ya kama mutum. Kullum abin da muke shi ne mu yi abin da ya dace a lokacin. In amsa ta fito yadda ake santa, shi kenan. In an samu akasarin haka, shi kenan sai a gode wa Allah, kuma sai a gaba. Akwai batun sauya sheka zuwa jam'iyya milki ta APC, har an bato wani na kusa da shugaba Buhari yana cewa yana maka maraba. Shin menene gaskiyar zaka canza sheka zuwa jam'iyyar APC? To shi ta wannan fa maganar ba wannan shekara aka fara ta ba, ta shekara 2022, ba an fara a shekarar bare da ta wuce ta shekara 2021 ba. Kowa yana faɗan abin da yake ganin ya kamata ya faɗa, ko kuma abin da ya ji, ko kuma abin da ya kitsa da kansa. Alhamdulillahi, wannan duk alamu ne na nasara kuma na daraja. Yawancin mutane da yawa kuɗi suke bayarwa domin a sa su a cikin harkokin labaru, a rinka faɗar su a cikin harkokin siyasa. Saboda haka maganar shin da sheka, na san babu ita a yanzu dinnan. Ba na magana da wasu mutane na cewar zan koma, amma kuma tun kafin wannan lokaci mutane suke ta yin jita-jita, amma duk sanda jita-jita kuma ta taso, sai ga mutane su kowa ya yarda cewar gashi nan
Kwankwaso gobe zai koma, rana ya tewa zai koma, wata mai zuwa zai koma, in an zo an wuce sai kuma a sake shigo da wata. To ina batun takara, an riga ma an kada kugiya har ana ambato wasu suna cewa za su yi takarar shugabancin kasa. Ba a ji Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya ce ofan ba. Za ka fito a shekara 2023? To yawanci a irin wannan ba ma gaggawa, sai an yi nazari, sai an taba mutanen da ya dace, mutanen da suke da haƙƙi akan al'amarin, kuma abin da aka samu aka fahimta to kuma sai a ɗauki mataki a kai. Kuma Allah ya kai mu wannan lokaci, in Allah ya yarda za mu sanar da ku matsayin da Rabiu Kwankwaso zai ɗauka akan abin da yake ya shafi zaɓe na shekara ta 2023. Duk da cewar al'ummarmu tana nan gabar da yamma, kudu da arewa, wasu sun ɗauka 'yan kwankwasiya ne kawai suke a Kano, babu a wani guri. Wasu kuma sun ɗauka ma a northwest ne, arewa maso yamma. Wasu ce arewa ce, amma wanda suka sani sun sani ba ma maganar Najeriya ake ba. Kwankwasiya tana nan, musamman kasashen Afirka dinnan, kasashen Asia, America, Europe, ko ina an kaje akwai 'yan kwankwasiya. Gurare da yawa muna da ofisoshi wanda ake amfani da su a halin yanzu na kwankwasiya. Ranka daɗe, a ƙarshe ka yi maganan arewa maso yammaci inda ka fito. Ka yi mulki a jihar Kano, kowa ya ga irin nasarorin da ka samu. Ya kake ji in ka ga yadda sashin nan ya kasance yanzu muka kalli batun rashin tsaro? To, da mu da muka samu dama muka yi mulki kan shugabanci, da ma wa'anda aka shugabanta, duk sun san cewar halin da ake ciki yanzu a arewa maso yamma yanayi ne na takaici, na ɓacin rai a gurinmu, kuma kama a ce abin mamaki. Abin mamaki shine yadda ni na san sojan Najeriya, da ran da na shiga ma'aikatar defense da ma ran da na bari, tun aka ce da ni irin wannan za ta faru a cikin gaggawa haka, a ce ga waɗansu mutane sun gagari jami'an tsaro na Najeriya. Mutanen nan ba daga wata Amerika suka zo, ko Isra'ila, ko wani guri wanda ake maganar ko sun samu wani training na musamman, ko sun zo da wasu makamai na musamman. To wannan abu yana ba ni mamaki, kuma yana ba iri na mamaki kwarai da gaske. Muna tambayar kanmu, wai shin me ya faru ne? To halin da Najeriya ta shiga a halin yanzu, ya kamata su kansu shugabannin sojojin Najeriya su zauna, musamman kuma da shugabanninsu na siyasa, minista kenan da sauransu, su zauna. Ni ban taɓa yarda cewar waɗannan mutanen sun fi ƙarfin sojan Najeriya ba. Amma da za a nemi shawararka a cikin mintuna 1 ko sakan 30, me kake ganin za a yi a shawo kan matsalar don ta kai kowa ga wuya? Ai magana da ya guda ɗaya ce, shugabanni su yarda a zuciyarsu ya kamata lallai a yi. Idan suka yarda cewa lallai a yi, suka sa masu yin a gaba, suka nuna musu hakan, kuma su masu yin suka yarda da gaske ake yi, to na tabbatar maka da cewar da sojojin Najeriya da sauran jami'an tsaro duk sun san yadda za su yi.